na subscribe sannan ka danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen Fasaha TV 24. Mun gode. Kamfanin YouTube a tsare-tsaren da ya kawo kwanan nan ya yi ƙoƙarin danne kuɗin masu yin bidiyo a YouTube, ma'ana ya rage musu biyan kuɗi ta hanyar tsarin da ya kawo sabo. Sannan kamfanin Apple ya yi abin kunyar da har aka ja aka nemi dala miliyan 113 a wajensa na tara saboda irin abubuwan da yake faruwa ga mabiya iPhone waɗanda suke siyan sabon iPhone duk shekara idan ta fito. Kamfanin Facebook yana ƙoƙarin kawo mana sabon tsarin da za mu ji daɗinsa ta yadda mutum yanzu zai na iya chatting a sirri ba wanda ya isa ya gani, sannan kuma zai iya tura ma saƙon da baka isa ka rike shi ba ko kai saving ba ta yadda zai goge shi kowane lokaci. Don jin wayannan gabaki ɗayan labaran ku biyo mu cikin bidiyon nan har ƙarshe. A shekaran jiya ne kamfanin YouTube ya sanar da sabuwar dokar da ya fidda ta yadda zai na ɗora talla a bidiyoyin jama'a. Dokar dai tana cewa yanzu haka kamfanin YouTube suna da damar ɗora talla akan kowane bidiyo da aka ɗora a YouTube. Ko da channel ɗin ta kai damar da za a fara biyan ta ko da bata kai ba, kuma bayan tsarin da sai channel ta kai damar da za a biya ta, sannan mai channel ɗin ya nema a ɗora mata talla, sannan za su yadda su fara ɗora mata talla su fara biya. Amma yanzu haka YouTube a wannan sabuwar sanarwar tasu sun ce kawai za su na ɗora talla ne a duk bidiyon da suka ga dama. Ma'ana in dai bidiyo ya hau kan YouTube za a ɗora talla, saboda da akwai wasu kamfanonuwa da zaka ga suna samun biyu da yawa, suna ɗora abubuwa da yawa amma ba sa so su ɗora talla saboda kar su damu mabiyansu, sannan kuma bidiyon su ya samu damar kalluwa. Amma yanzu haka duk wani bidiyo da yake YouTube, kamfanin YouTube sun ce za su ɗora talla. Idan muka duba wannan zamu ga cewa zai ba da damar YouTube su samu damar masu kawo musu talla da yawa, sannan zai ragewa masu yin bidiyo a YouTube hanyar samun kuɗi. Wannan kamar zai iya kasancewa barazana ne ga YouTubers masu manyan channel wanda kawai suka dogara da YouTube wajen samun kuɗi, saboda ɗora talla ga kowace bidiyo zai ba da damar YouTube su rage sa talla a bidiyoyin su manyan channel din, ko kuma mu ce za su rage kuɗin talla. Da idan suna ɗorawa duk mutum $1000, yanzu saboda suna da bidiyoyi da yawa da za su ɗora talla watakila mutum 1000 su zama rabin dala. Wannan kawai tunanina ne, amma ina ga haka ne zai faru, da haka shi yasa muka ce bari mu kawo muku wannan bayanin, musamman mutanen da suka dogara da YouTube ko kuma suke kokarin fara YouTube da karfi. Ya kamata a ce mutum ya ƙara buɗaɗa hanyar samun sa ta yadda hakan zai fi masa sauki saboda irin canje-canjen nan da ake samu.